na Hausa. Barka. Yau ya ga Ya gari? ya gari ai Lafiya ga wallahi. To ya na kana ta fama da wallahi na minti sha da ina son sha abu ne. Dan Allah ka tuba kamar dan sa. kai yanzu ka san ba aikin banza a Kano. To ana bikina me za ka samu? Ban da koyi dan bawo yan baka. Ha? Yo babu ma za ta samu ba hin ta ga mu sa a ciki ba. To shikenan bismillah. To shikenan baran kama mu. Kai ma ai haka ba ta shiga ba. Ko ba ka gani? Ani da za ka yi mata. Ina saba sa kai ka san na manta sauri nake. Ka ci sunan na ga wannan Hausa. Dan ga gare ka. Anya ba ta ba tana cin tuwa. Na gode fa. Hausa. Abinda kace zaka ban mana dan haƙi na mana. Me fa? A to ai abinda zaka dan ban babun da kace zaka ban. Au, kai baka san babu dan Allah? A ni wallahi ban san ta ba. Ai haƙi na ne. Ai in kada an ce maka babu. Ana nufin ba za a baka ko ni yanzu ban da komai tsakani ga Allah ban da komai. Wallahi ba za ta yi ba dan sai ka bani haƙi na. To me ai na ga maka ta farko ne ce maka bani da komai ba Wallahi ni ba zai ka bani. A ni ka Wallahi ka bani dai mu tafi wajen mai gari. Wallahi ka bani. kamar ya mun je wajen mai gari. Wallahi dai mu tafi wajen mai gari. Ya haka? Wallahi mu je mu tafi wajen mai gari. Ka bani haƙi na. Na wuce ku ce sarki. Ready for whatever. Wallahi this is forever. Sarki. To ku zo mu je muna ci. Musan kan yi a garin mu yau a kawo ƙarar wannan wasu a kawo ƙarar wannan ni na sarai da ya a sai dai a da'awa dan ma ne wani mamman za mu sani sai mana addu'a ganin Allah ruwa ne kullum ina fama da jama'a Shikenan. je wajen mai Je gari fada. assalamu alaikum Assalamu alaikum. assalamu alaikum ya ake ciki ne dan Hausa lafiya wa Wannan bawan Allah ne. Allah bai. Na zo wucewa na gan sai na fama da baro zai shiga da ita cikin gida. Ya ce in taimaka mai in shiga mai da ita. Dai nan dai ya ce in taimaka mai na ce to shikenan nawa zai bani. Yanzu a Kano ba aikin banza. Alaba kai warai. Shi ne ya ce zai bani babu. To shi gina na ce to shikenan tunda za ka babu bara in taimaka mai in shiga mai da ita. Muka kama muka shiga da baro ciki. Kuma sai da na shiga mai da ita ciki na fito wai ba zai bani ba. Wai ai yana cewa wai ai babu dama ai babu zai ban to ni ban san babu wai yana so ya bani babu. haka aka yi dan Hausa haka ai yanzu abin da ya kamata a yi ina ganin ina yanzu oshin kake ko me Allah ba ka wallahi Allah. to wanda hakin naka za a baka Yanzu so nake a bani haƙi. babu wata alfarma da za ka iya In gaisa ba wata alfarma da zan yi kawai ya bani haƙi. ka shiga wata da kuma sai ka daga ka ga menene aka sani Allah ba ka. Allah ba ka kai rai. Ai babu abin da na gani babu na gani a ciki. babu komai Ba komai. to kuma ka dauki wannan babu ita ce hakinka tunda dama ka ce babu ce zai baka Babu kuma. Wannan babu No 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 no. Kun ji da kyau kada ku kuma. Kun ji kada ku kuma. No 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 no. Babu kuma. Kare.